sauran juyin mulkin da aka yi shugabannin da aka hambara a wancan lokacin sun yi murabus. Na wace ƙasa? Sauran ƙasashe misali kamar. Ayo ban gane ba, nan Nijar da an kai ma jihohi kudeta an sa jihohi ya rantse. Ya yi murabus. Da an kai ma Mamman Usman kudeta an sa Mamman Usman ya yi murabus. Da an kai ma Bari kudeta an ce ya yi murabus. Da an kai ma Tanja kudeta an ce ya yi murabus. An kama ganin murabus ciki. Da Allah ka mutane su bar kallon abin da yake hawa can wani waje, can wata ƙasa, can wani hali, can wani rudani, su ɗauko su kawo su ruɗa mutane a nan ga. Babu inda dokan mu tace dan kana shugaban an yi aikin milkin soja so kun hambare iko da matsayin ku na sozawa a ce sai kun zo kun yi wani rantsuwa wani sarman sai kun yi shi, babu inda aka shi. Babu wannan da ya wani rantsuwa tunda kun ce bai wata rantsuwa ba, iyaka sun yi declaration in cikin declaration sun ce ga abin da za su yi. Da jama'a sun ka ba da haɗin kai ko ka yarda ko baka yarda ba tunda mulkin soja ne sun ka milke mutane haka nan. Kuma sun ba da dalilin sana. Kuma duk da ga lokacin kun ci ai haka nan. Yanzu nan ga ai shi nan ga ce cikin duk waɗanda da wanda ca sun yi murabus su murabus ba da wanda ga ca sun rance ba su rance ba, babu wanda ya samu karɓuwa na jama'a ƙasa. Kamar wanga mulkin soja na wanga zamani na wanga sai NSP. Ai Mali ba a samu wannan irin taro ba. Ba a samu wannan karbuwa ba Burkina Faso. Ba a samu wannan karbuwa ba sauran kasashe. Amma nan ga Niger ai kowa ya ga yadda jama'a suka fito suka bada haɗin kai kuma suka ci gaba da bada haɗin kai bisa ga yau. Na cewa sun amince da abin da ya wakana saboda kamin a zo a yi kamin ranar ta zo su yi wanda su ce sun yi juyin mulki. Ai jama'a kamar tana cikin kumburi ne, kamar kumburi ne take. Ka tuna in kana taɓa in kayi kumburi in kana haƙe kana neman yadda za ka samu kai gyashi ko kuma ka sai ka hidda iska ƙasa, sai babu wancan babu wanga. Nan mun zo muna sunan demokrasi muke yi, suna an ce mulkin demokrasi ne amma suna ne ba shi ba demokrasi. A aikace babu shi? A aikace ba shi ba demokrasi tunda ba aiki da doka, ba aiki da kundin tsarin mulki. Shugaban gwamnati, shugaban ƙasa abin da ya ga dama yake yi, wanda ya ga dama yake yi. Kowa yana sanin ai kundin tsarin mulki ya nuna yadda ya kamata a yi jagoranci, amma cikin hakanan ne aka zo aka tauye aka hana mutane incin hudin albarkacin bakin su. Incin hudin zuwa su jerin gwano da gangami su wadi abin da. A wannan mulkin sojan jama'a sun yi samun walwala bisa kan mulkin. Baka gani ba? Yanzu ba gashi nan har ma walwalan ma ta yi yawa ma har kai akwai wanda ga wuce gona da iri. Tunda kana ji kiki kaka ganin mutane sun fito sun yi waɗansu abin da da ai da ba su yi ba. Ai dai shi ne wani bi nake ce mu mutane kamar wanda suka ce ai ba ai kaza ba ai kaza ba, nice ina kuke san da suke wancan san da su suke nan suna da kamun liddansu suke yin abun nan da ba ku so. Ina kuke lokacin nan da ba ku fito kuka nuna wata mazakuta ba. Ina kuke ku wanda kuke yau kuka samu baki ku zo kuna cewa ba ai kaza ba ai kaza ba, mai sozawa ba su yi kaza ba, cani bai yi kaza ba, cani bai ce kaza ba, kakane an yi kaza an yi wannan. Ina kuke lokacin da su waɗancan ɗin suka danne ku suka sa dole ku koma bayan bisa gadajen ku koma bayan matan ku labe, sai dai ku ta gunguni kuna gunaguni zance ya tsaya bakin gunguni, ko ba haka muke ba? Kasance ne wanda ake kiri shi ai ba wani kwana mutane suke ba, kowan mutum na kwana ma ta da shi da kwana shi wanka. Ka fahimta? To kenan yanzu dan an zo an yi abubuwan da baka zato baka tsammani. Baka zato baka tsammani za a yi sai ka ji an ka ce ai abun nan da kake ta fata kake ta maholki kake ta son ka ga an yi ai shi